فأهلا بشهر كالعتاب المخسس محمد عبد الله بسر الممخس فأهلا بشهر قد أتى بالمخسس محمد عبد الله سر الممحس لقد جاء قبل الكون في الغيب وحده بعز وتشريف وسر المخسس تستر في العباس فالكون كله مزاهر عباس لحاز المخسس تطور في العطوار إذ كان وحده تنكر عن عين البصير المفحص فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي أهنئ نفسي ثم يومي وشهره كذا بلد قد مسه خير أخمس وفكرا وعبد الله ثم عقيلة أتت قومها بالروح عين تشخص صلاة وتسليم الإله بقدره على المصطفى والآل بل كل مخلص الله على عباد الله الله على عباد الله الله على عباد الله فعلت غاية القصوى لناعم بركز
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر، والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر، والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر، والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. بابامو كما شيخهم babban limami na kasan Ghana, mana national chief imam a Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu, wanda muke roƙon Allah kullum Allah ya ƙara masa lafiya kuma ya ja mana kwanan sa kuma mu samu albarkacin sa daiman. A yayana زعيم الحركة الشيخ عبد الودود ابن مولانا الشيخ هارون محمد التجاني، الشيخ الشريف معاذ جيكان الشيخ التجاني wanda ya bar wurin nan yanzu amma ruhin sa yana tare da mu. Wadanda suka yi masa rakiya Ash-Shaykh Habib ibn Maulana Ash-Shaykh Dahir Usman Bauchi, babban basaraki na wannan gari Al-Hajj Ridwan Abbas, babban malaminmu kuma babban zakiru kuma babban madihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban madihi na maulana mu Sheikh Ahmad Tijani, babban madihi na maulana mu Sheikh Ibrahima, babban malami, babban madihi na shehunan mu, baban mu gashi zanne tare da mu mai sunan malam, wanda ni ko da yaushe ba tun yau ba kusan ce shekara wurin 40 ni duk sanda na ji zikirin sa to Allah ya sani nika shiga cikin wani yanayi. Ba malam Muhammad yana zanne kusa da shi, duk sanda na zo nika ce ina marmari in ji zikirin babanmu mai sunan malam, in ji zirin zikiran da yayi a dadin nan, in ji su daga bakin sa. Babu shakka Allah ya sani, Allah ya sanya min soyayya matuƙa saboda zikiran da yake wa manzon Allah da Sheikh Tijani da Sheikh Ibrahim. Kuma irin aikin su aiki ne wanda galibin masu ibada tsantsa ba su cika samun matsayin da su suke samu ba. Mai ban annabi ba ba a taɓa yabon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai yi kyauta ba, ba a taɓa ba. Ka shiga hadisai gaba ɗaya ko da baiti ɗaya ne ka zo kai na yabon manzon Allah, sai manzon Allah ya baka tukuici. Ƙaramin tukuicin da zai baka shine aljanna.
ba a taba yi ba ka kawo mutun ɗaya wanda ya bi manzon Allah wanda manzon Allah bai bashi tukuici ba wani ya bi manzon Allah ya dauki bargon sa ya bashi ko ka Abu bin Zuhairin ko ba haka bane wani ya bi manzon Allah ya mai addu'a matar samana na Aisha ta dauko baitotan da wani yayi ma wani sarki yayi bi wannan sarkin amma da taga wani yayinayi na manzon Allah tace ya rasulullahi wannan baitotan da aka yi ma wancan sarkin ba shine ya cancance su ba kai ne ka cancanci baitotan ba ita tayi ba fa baitotan wani ne ta dauko ta makawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma da irin haka dalilin haka ta samu matsayin da wani masallaci ko mai azumi bai samu ba farko manzon Allah ya ce mata Aisha Allah ya saka miki da alkhairi jazakillahu anni khairan ya Aisha sannan ya mata wata kyauta wanda ba wanda ya san kyautar sai Allah sai dai an gani wala Allah duniya ne wala Allah alkiyama ne dan ya ga mata cewa Aisha ma sururti minni kasururi minki farin cikin da nayi da ke saboda wannan albishir din da kika gaya min kika ce wancan da aka yi baba shi ya cancanta da wannan baitotan ba ni ne to farin cikin da nayi dadin da naji to ke baki farin ciki ba tukuna ma'ana zaki gani baccin sa kai yadda nace Allah ya miki kuma zaki gani shi yasan ya yabon manzon Allah ba karamin abu bane yabon manzon Allah ba karamin abu bane wani ya yabi manzon Allah take ya samu shahada wani ya yabi manzon Allah ya samu aljanna wani ya yabi manzon Allah ma ya samu matsayi ya samu mu'jiza cikin mu'jizun annabawa wane ne kai hakka isa a ce mala'ika jibrilu kai baba annabi mala'ika jibrilu yana bayan ka ya zama bodyguard ɗinka ka isa sallar ka ta baka wannan azumin ka zai baka wannan karatun qur'anin ka zai baka aikin hajjin ka zai baka amma albarkan yabon manzon Allah ɗaya daga cikin mawaƙan manzon Allah jibrilu ya zama bodyguard ɗinsa inda ya zo ya tsaya yana kurare boga manzon Allah jibrilu ya zama bodyguard ɗinsa haka manzon Allah yake gaya wa Hassan bin Sabit اللهم أيده بروح القدس ما نافه عن نبيك الله مدن حسان يا زوينا إجيما عن نبيك الله كأرففيش دا جبريل حسان بن سابت يسامونا دالا ميداك جبريل يزم بودي قد ننك أمبان دا يبونا من ذن الله صلى الله عليه وسلم وانن كينا سورين أنقوى مقدمي زاكري الماجري مريدي إر إرم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا ذم واجبي دائما متبودي مع الله تبارك وتعالى إما كبودي مسا تبي ودي من كم سيك أهرا دام تشي وعي لإن شكرتم لا أزيدنكم ولا إن كفرتم إن عذابي لشديد إذا نيم كبيوا إن كبودي زنك أهرا مكو in kuma ba ku gode ba to abinda zai biyo baya fa sai kowa ya dandana to mun gode mu Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan ƙwarya-ƙwaryan zaman nan wannan zaman da aka shirya saboda maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka zaman nan ya samu karbuwa dalilin mu da muka ce wannan zaman ya samu karbuwa saboda hudurin ɗaya daga cikin jikokin maulanmu a Shehu Ahmadu Tijani dama maulidin nasu ne duk zaman da aka yi saboda manzon Allah an yi saboda Shehu Tijani jikan manzon Allah ne babu tantama manzon Allah ya gaya masa da bakinsa nasabuka ila Hassan ibn Ali sahihun ke ce mai Tijani danganan ka zuwa ga Hassan dan Sayyidina al-gaskiya ne ka daina shakku da Shehu Tijani idan ya rubuta wasiƙa sai ya sanya Ahmad ibn Muhammad Tijani kawai amma ranar da ya ji daga bakin mallayan diku anil hawa in huwa illa wahayn yuha cewa anta waladi haqqan
so uku manzo Allah yana ga mu shautu jani ya tabbatar masa cewa shi jinin sa ne kuma jikan sa ne yace babu shakka kai dana ne babu shakka kai dana ne babu shakka kai dana ne to tun daga nan maulan mu shehu Tijani idan ya rubuta wasiqa to yakan sa Asharifu Hasani Ahmad ibn Muhammad Tijani Al-Hasani tun dai da ya sani wo ya ga salsala kaman cewa shi sharifi ne amma bai taba tabbatarwa ba sai lokacin da ya jiga daga bakin wanda baya ƙarya Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabihi amin ba san shi ba kuma ba za a san shi ba ba a san shi ba kuma ba za a san shi ba ana ce mai al-qudubul maktum ko wai qudubi abin boye wa matsayi shine ma'anar sa qudubi abin boye ma matsayi yana da girma a wurin Allah girman Shehu Tijani in ka sa normal sense naka ka ce za ka yi jejin ba za ka kai labari ba sai dai imani kawai saboda Shehu Tijani ya ba mu labari ya farfadi wasu abubuwa kai akwai ma abubuwan da ya fada yace wallahi da zan bayyana maku irin abinda Allah yake bance ni da shi na ilimi kawai na ilimi ba na makami ba na ilimi ba na makami ba law buhutu bima allamanillahu fihi min alilmi la jama'a ahlul haqqi wal irfani ala kufuri fadalan amman adahu da zan bayyana irin baiwar da Allah ya bani ta ilimi kawai ba ta makami ba ba ta daraja ba ta ilimi da ahlul haqqi wal irfani sun hadu sun ce Tijani kafiri ne kai ba ta daraja ba ta makami ba ta daraja ta makami ya fada yayin ta magana yake cewa inna lana indallahi martabatan tanahat fil uluwi ليست التي ذكرت لكم بل هي من ورائها ولو تكلمت عليها لا جماعة أهل الحق والإرفان على كفري إن لنا عند الله مرتبة منا دوت درجة أورن الله تناهت في الألو ود أنبتنت تاكي متك أولن درجة إرن يدوك يغتوبة إتبتي يتي رضان يمغانا أكنت والله ذاك كافر تاني yayi wata magana maulan mu Shehu Tijani dan mu san Shehu Tijani ba wasa bane kuma sannan maziya ita ke bayar da wannan ba afalaliya ba yake cewa ruhi wa ruhuhu sallallahu alaihi wasallam kahataini sai haka da hannunsa ruhi na da ruhin manzon Allah kaman haka ne ruhuhu sallallahu alaihi wasallam tumiddul anbiya wal mursalina ruhin manzon Allah na yi ma annabawa da mursalai madadi wa ruhi tumiddul aqtaba wal awliya ni kuma ruhi na yana yi ma qudubai da waliyai madadi wannan shine maulan mu Shehu Ahmad Tijani wannan shine maulan mu Shehu Ahmad Tijani wannan kuma baiwa ce daga Allah zalika fadlullahi yutihi man yasha falala Allah ce Allah kuma yana ba wanda ya ga dama baka isa ka ce kuma dammi ba dan la yusalu amma yafalu in Allah yayi abu ya riga yayi baka isa ka canja shi ba abinda ake nema wurin ka kawai mallan ka sallama ka sallama kawai shikenan ka sallama shikenan ka huta shikenan magana ta kare ka sallama kawai Shehu Tijani babu shakka wani lamari ne boyayye na Allah wanda ba a sani ba ko kuma ka ce katamiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ma yana cewa إن الفيود التي تفيد من ذات سيد الوجود صلى الله عليه وسلم تتلقاها ذوات الأنبياء دكان فيودات معنى قرنية معنى باية باية فيلولي دتك قرنية وادق ذات منزل الله صلى الله عليه وسلم تو ذات النباواك كربانتا يتشي أما وكل ما فادا وبرزا من زوات الأنبياء تتلقاه ذاتي ni kuma dukkan abin da ya kwarenyo ya gudano bayan ya gama cudanya da zatin annabawa in ya buru zatin annabawa to zati na zai karbi abin wa min zati Shehu Tijani ce daga zati na ne
يتفرق على جميع العوالم من لدن نشأة العالم إلى النفخ في الصور daga zati na ne kuma Allah ake raba mu kowa da kowa tun daga farkon alam har zuwa annafa fi sur zalika fadlullahi yutihi man yasha fadalan Allah ce shehu tijani ya samu wannan ba wani abu yasa ya samu wannan ba in ka san wane ne manzo Allah abin ba zai baka ciwon kai ba ya samu wannan ne saboda martaba kakansa sallallahu alaihi wasallam wato shehu tijani wani sirri ne na annabi fa kada mu manta kan mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin diyansa ina jin diyansa bakwai ne ko maza nawa maza uku ne ai ko mata hudu shin mazan akwai wanda ya saura bayan shi babu wanda ya saura ko har ya kai suna ce mai in har ya kai suna ce mai wai shi in ya bar duniya shikenan harkar tasa ba a samu wanda zai gaje ta dalilin saukan ma inna a daina kalkaufar kenan ko فصلي لربك وانهر ان شانئك هو الابتر saboda irin haka da aka ga mai manzon Allah ran shi ya baci ina jin lokacin wafatin sayyiduna al-qasim ne daya daga cikin kafirai wanda baya da rabo dunyan wa uhran yace kai dai ba za ka bar baya ba shikenan kai wafati harkar taka ta annabta shikenan ta mutu ba wanda zai gaje ta mu kuma ga diyan mu nan manya manya manzon Allah ran shi ya baci sai ga inna a daina kalkausar ta sauka Allah yace kai hakuri dama manzo Allah ran shi bai taba baci ba sai Allah ne ke ba shi hakuri in dai aka taba shi to Allah ne zai rama ba a taba taba manzo Allah ba Allah bai rama ba in kuma aka taba Allah Allah tabaraka wataala yace kai kuma rama mun kaga haka suke wannan baye bayan tsakanin su an taba manzo Allah Allah ya rama in an taba Allah Allah yace kai ke kusa da su rama mun shikenan sai ga inna a daina kalkaufar ta sauka فصلي لربك وانهر ان شانئك هو الابتر اي يا رسول الله kada ranka ya baci mun baka babban alheri ko alheri mai yawa wannan malumman tafsiri suke fassara shi da alheri mai yawa amma al-kawthar nan sayyidatuna fadimatu Allah ke nufi hakikatan ita ce al-kawthar din mun baka alheri mai yawa ita ce sayyidatuna fadimatu ai din aka ce maka wannan jikan manzo Allah ne daga wurin wane ne daga wurin sayyidatuna fatimatu ne to shehu tijani da kuka gani sharan hawaye ne Allah ne ya sharewa manzon Allah hawaye shi yasa yayin kaga makamin shehu tijani kakai mamaki mamadin a ce manzo Allah dan sa ya gaji harkar sa da yake harkar ta annabta ce kuma Allah ya riga ya kaddara manzo Allah shine hatimun nabiyina babu yadda za a yi da daga cikin diyansa ya wanzu a bayan sa shi sanya duk Allah ya karbe su amma sai Allah ya yi mai musanya da wani babban wali wanda wannan waliyin sai dai annabawa wannan waliyin sai dai annabawa shi sa duk mukamin da kaji na shehu tijani kai kai mamaki shehu tijani dan manzon Allah ne babu wani tantama shi sanya Allah ya yi mai bai wanda ya gigita hankula Allah ya bashi abin ka duba wancan maganar da muka kawo dazu ruhi wa ruhuhu sallallahu alaihi wasallam ka hataini ruhi na da ruhin manzon Allah kaman haka ne ruhi na bin ruhin annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan shehu tijani kenan radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin jama'a alhamdulillah mauludin manzon Allah ya zama wajibi mu mu murna da zuwan annabi ya zama wajibi mu murna da zuwan manzon Allah wanda duk bai murna da zuwan manzo Allah ba wannan butul ne wannan butul ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu komai ya mana duk wani abubuwa saboda shi ba dan manzon Allah ba malam wallahi alazim ba za mu iya kwatar kanmu a hannun Allah ba ba za mu iya ba ba za mu iya ba yau manzo Allah ya koma gefe ya ban mu da Allah ba mu iya kwatar kanmu a hannun Allah ba mu iya ba yana ba mu labari sallallahu alaihi wasallam abinda zai faru ranan alkiyama dan ka ji da kyau idan zaka tsaya ma kai tattalin soyayyen manzo Allah zuciyarka ta cika da son annabi to wallahi alazim kai guzirin zuwa alkiyama da soyayyen manzo Allah kar ka ce kana takama da sallah ka ce zaka je wa Allah da sallah sallan ma guda nawa ka iya kar ka ce zaka je wa Allah da sallah fa ko yawan azumi ko yawan zakka ko karatun qur'ani ko yawan haji duk ka tunkari Allah da waɗannan wallahi ka shiga uku wallahi alazim ba wasa nake muku ba ka shiga uku ka shiga uku kayan dukkan kayan Allah ne ai
me kake da shi a jikinka gashi guda ɗaya na kanka naka ne ba ara maka akai ba in kaji Allah tabaraka taala ce ka bauta ce ka bauta mu Allah tabaraka taala ce da me ka bauta mu a Allah ne maka bauta sai Allah tabaraka taala ce to me yana ka a jikinka me yana ka a jikinka ke san ya wanda duk yace zai tattalin ibada waye tunkar Allah da shiranan alkiyama ya shiga uku balarabin kauyen nan ya gaya mana sirrin abinda ake tunkaran Allah da shiranan alkiyama hadisin nan shahararre wanda ke cikin sahihu muslimi wanda yazo ya samu manzon Allah ya rasulullahi matasa'a yoshi ne tashin alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan balarabin yace a'a kai na sa ka zo kai tambaya ne game da sallah ko azumi ko zakka ko aikin hajji ko wani abu alkiyama da sauran lokaci tukuna manzon Allah da yace mai wama a'adatta laha ai kaga bai bashi ansa ba yaushe ne tashin alkiyama ai da inda ana fadin lokacin sai manzon Allah ya fada ko sai yace ai lokaci kaza ne sai bai fada ba ko da ke lokacin lamarin alkiyama boyayyen abu ne boyayyen abu ne ba wanda ya isa ya ga maka ga ranar da alkiyama za ta tashi ma'ana ranar da an fada an sani ranar juma'a ne amma saura shekara nawa babu wanda ya isa ya ga maka wannan amma me a kiyasi ana iya sani saboda hadisai da dama sun nuna al-Imam Suyuti a cikin Al-Hawi lil Fatawi yayi bayani dangane da bayanin da Suyuti yayi yace ko rantsuwa zai yi da Allah al-Qiyama ba za ta wuce karni 15 ba daga lokacin sa yace al-Qiyama ba za ta wuce karni 15 ba to karni 15 din yanzu fa an cinye su saura shekara nawa an cinye karni 15 din fa kuma yace ko rantsuwa yayi ba zai ka fara ba al-Qiyama ba za ta wuce karni 15 ba haka ya fada kuma yayi istimdadi ne daga hadisin nan na Tabarani wanda manzon Allah yake fada yake cewa in salahat ummati falaha yawmun wahidun wa in fasadat falaha nisfu yawmin idan al'umma ta tayi kirki sun zo mutanen kirki sun zo mutanen kirki Allah zai ba su kwana daya ma'ana ba'da ayyamu nubuwati saboda shekarun nubuwa na manzon Allah shekara 1000 Allah ya bashi daga lokacin da Allah ya aiko shi Allah ya bashi garantin sai duniya ta yi shekara 1000 saboda haka wannan 1000 duk cikin ayyamu nubuwati ne akwai garantin duniya za ta yi shekara 1000 daga ranar da aka aiko annabi ai yanzu 1000 ta tafi aiko ko ba ta yi ba sai aka ba sayyidina Abubakar shekara 100 aka ba sayyidina Umar shekara 100 aka ba sayyidina Usman 100 aka ba sayyidina Ali 100 aka ba nana Aisha 60 nawa saura yanzu 1000 yanzu da 400 da nawa muke da 46 60 saura shekara nawa ko kuma ka dauki lissafin ma al-Imam Suyuti din in al'umma ta tayi kirki tana da kwana daya ma'ana bayan kwanakin annabta manzo Allah shekara 1000 saboda haka yanzu tana da kwana daya shekara 1000 kenan dan manzo Allah yayi magana ne da irin lissafi na ayyamur rabbi wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun kwana daya a wurin Allah mu a wurin lissafin mu nan shekara 1000 ne a wurin mu nan shekara 1000 ne saboda haka in salahat ummati falaha yawmun wahidun kaga bayan kwanukan annabta manzon Allah shekara 1000 wato akwai garantin za mu yi shekara 1000 to wannan shekara 1000 da in an yi kirkin za a yi su to mu tambaye kanmu an yi kirkin bai dade da barin duniya ba aka kashe jikansa wannan kawai ya isa Allah ya hushi yace wannan dubun ba zai bayar ba ya aka yi sayyidina Husaini irin kisan mulakancin da aka yi masa an yi kirkin mu tambaye kanmu an yi kirkin ba yi kirkin ba saboda haka wannan shekara 1000 akwai wahalan gaske Allah ya bayar da ita nisfu yawmin shekara 500 kenan cikin shekara 500 din yanzu mun ci shekara 446 saura nawa 500 ta cika saura nawa na'am bai wuce shekara 50 da wani abu ba ba dai wai ina nihin wai da shekara 50 din ta cika lalle alkiyamar za ta tashi ba dan Allah ba abinda bai iya ba kwana daya in Allah ya ga dama sai ya jashi ya cusa shekaru a ciki kaman yadda yayi ashabul kahfi wala bithu fi kahfim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'an da safe suka kwanta fa suka wayi gari da yamma amma cikin wannan safen yinin guda biyu Allah ya dura shekara 360 shekara 309 kaga ba mu kirkin ba
baye kirkin ba saboda haka wannan balaraben kauyen da yazo ya tambaye manzo Allah ya rasulullahi yaushe ne alkiyama manzo Allah ya ce me ka tattalan mata ai bai ce me yace ka duba yadda ma ya fadi manzo Allah ma adattu laha min malamai suka ce kaman wani abu ne wanda ya nuna shi ni ban tattalan mata wani yawa yawan sallah ba ma'anan kenan min kasiru salatin ban tattalan mata wani yawa yawan sallah ba wala kasiru siyamin wala kasiru sadaqatin wala walakinni uhibbullaha wa rasula wallahi ya rasulullahi ban tattalan ma alkiyama yawa yawan sallah ko yawan azumi ko yawan zakka ba a son ka nike gadara da shi na kagara alkiyama tayi inda da gyara manzo Allah da ya gyara masa ya ce a ce ka rike sallah da nafilfili da karatun qur'ani da menene manzo Allah ya ce mai almar'u ma amana habba kana tare da wanda kake so mutun na tare da wanda yake so ma'ana ka kama abu gasgatacce haka manzo Allah ya gaya mishi sayyiduna Anas ibn Malik me yace ai yayi sharhi akan abin da ya faru ko yace tun farkon musulunci a makka har nan madina ban mu taba samun ranar da muka yi farin ciki ba kamar ranar da manzo Allah ya gaya mu wannan bawan Allah mutun yana tare da wanda yake so ka duba abubuwan da suka sauka sallah ta sauka ha ka duba inda aka kira annabi har can fauka sab'is samawati aka kira shi aka bashi sallah amma Anas ibn Malik yace wallahi alazimi wannan murna ta samun sallah bata kai murnan wannan maganar da annabi ya gaya mana ba saboda dama sirrin ibadan sirrin komai mahabba ba dan mahabbar ba ma halitta ma Allah da bai halicce ta ba ka do ku koma hadisi kudisi ga aya nan ma zahiran qul in kuntum tuhibbuna Allah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni sai ce me me yasa bai ce yujazikum Allah ba in kai sallah malam me za a baka ba lada za a baka ba in kai azumi me za a baka lada in kai zakka me za a baka lada in kai aikin hajji me za a baka lada amma in ka so dan uwanka me za a baka soyayya yar uwarta ba lada ba soyayya lamarinta ya wuce karfin lada sai dai soyayya yar uwarta wannan haka kwarai kuwa saboda sirrin soyayya babu inda Allah ya ce in ka so wani zai baka lada sai dai in ka so wani shi ma zai soka ina wancan mutumin wani bawan Allah zamanin bani Isra'ila ko da yaje zai ziyarci wani dan uwansa yana tafiya ya tsakaici hanya Allah tabaraka wataala ya tura mai mala'ika kai je kai mai imtihani muji wannan ziyarar da za shi dan mine ne yana cikin tafiya mallan ya tsakaici hanya ya gaji sai kai ya ga wani mutum yace bawan Allah assalamu alaikum yace wa alaikum assalam ina za ka ne yace wallahi ahulli fi tilkal qarya uridu an azurahu wani dan uwa ne nake da shi ina so in ziyarce shi a waccan alƙarya sai wannan mutumin ya ce mai a inji dai in ka ziyarce shi dai akwai wani abin da zaka nemo sai ce wallahi babu ba wata ni'ima da kila ya taba yi maka wani abu ka ji dadi kake so ka ziyarce ce ba ko daya ni ina so in ziyarce shi ne don Allah kawai sai ya ce mai to ni mala'ika ne ba mutum bane Allah ne ya aiko ni in gaya maka cewa yana son ka kaman yadda kake son shi shi ya sanya sakamakon soyayya soyayya sakamakon aiki lada shi ya sanya soyayya ita ce asalin komai in ka koma wancan hadisin ma qudsi kuntu kanzan mahfiyan lam uraf sai ce fa ahabbtu kaji inda magana yana iya cewa fa aradtu sai nayi nufi ko fa azamtu sai nayi niyya amma bai faɗa ka ba sai ce fa ahabbtu sai na so a sanni soyayya ta riga sanin Allah saboda cewa fa ahabbtu an urafa sai na so a sanni da na so a sannin fa halaqtul halqa sai na halicci halitta kab kaga nan sai umumi ko fa ta'arraftu ilaihim sai na nemi halittan ta san ko ni waye bata sanni ba Allah ya ce fa bi arafuni da ni suka sanni to me Allah ke ni nan in ka narka wannan fabi din Muhammadun ne bi ma'ana Muhammadan arafuni a Muhammadu suka sanni ma'anar sa kenan Muhammadan arafuni yanzu mu tambaye junan mu nan waya taba ganin Allah waya taba ganin Allah amma da yawan mu nan mun taba ganin kabarin annabi ko annabi muka sani ba Allah ba she sanya soyayya ita ce asalin komai she yasa kaga Allah bai wasa da ita hamma wa nuri ma yayi rantse wajabat mahabbati fil mutahabbin fiya ya zama dole duk wadanda suke son juna danni ya zama dole ni ma in so su
ya zama dole inji Allah yayi makansa dole shi san ya kaga soyayyan waliyai babu irinta soyayyan manzon Allah babu irinta to ya zama dole jama'a mu yi guzurin soyayyan manzon Allah anan kamin zuwa lahira billahi allazi la ilaha illa huwa kajewa manzon Allah a cikin kajewa Allah alkiyama a cikin tarkacen ka babu annabi subhanallahi mala'iku za su yi maka kamun kajin kuku kajewa Allah babu soyayyan manzon Allah bala'i ne babba inda mun san irin tsayawar da annabi yayi mana wallahi alazimi maganar da na fara farko manzon Allah ya koma gefe ya ban mu da Allah wallahi ba inda zamu ba mu iya Allah ba inda zamu ranar kiyama manzon Allah ya ce kun san abin da za'a yi wata rana ana zazzanne da sahabbai ana fadin martaban annabi ibrahim martaban annabi isa aka ce annabi ibrahim kaza ne shine halilullah annabi isa kaza annabi musa kaza yayi mabani isra'ila alƙawli zai musu kaza a wurin Allah sai manzo Allah ya murmushi sai ce to bari in ga muku yadda za a yi waɗannan annabawan da kuke takama kuke ganin wani abu ne su bari in ga muku yadda za a yi ranar alkiyama yace yuda'ul anbiya'i manabiru yajlisuna alaiha ranan alkiyama za a aje mu kowanne annabi za a kafa mai minbarinsa saboda girman sa ya zanna a sama kowanne annabi za ka ganshi akan minbari amma manzon Allah ya ce waye buƙa minbari la ajlisu alaihi ni minbari na zai saura ba zan zauna ba sabba suka ce dan me ba za ka zo yace in na zauna ai lamari baci zai yi ina na ga zama qa'iman baina yadai rabbi muntasiban yace wallahi zan je mu Allah tsaye kerere dan in Allah bai ganni tsaye ba to ba zai tambaya ba ba zai bari a ci gaba da hisabi ba in na zanna to ai shikenan magana ta kare duk zama ta kama mu yanzu kaman misali ga baban mu don muka je gaban sa duk wanda ya je gaban sa sun ku ya zai ko ka saba kullun sai kai haka wata rana kai sai ka je sai kai tsaye ya daga kan shi haka sai ga idanunka jajaje zai ce me lafiya ba lafiya ba to manzon Allah yace haka zan ma Allah ranan alkiyama qa'iman shi san yayi maganin masu karam banin larabci ba dan da yace muntasiban ba wallahi tallahi sai an fassara qa'iman din sai an mata sai masu ilimin ma'ani ko ba abin gannan sai sun karkata ma'anan wani wuri sai yace zan maganin ku qa'iman baina yadai rabbi muntasiban zan ma Allah tsaye kerere idan Allah ya ganni sai yace ya abdi maza turidu an asna'a bi ummatika na san dai lamarin al'umma kace ta dame ka ya kake so in yi da su ne sauran annabawan kowa na zaune manzon Allah sai yace ya rabbi ajil hisabahum Allah ni abinda nake so Allah maza ka gaggauta yi musu hisabi manzon Allah yace fayud auna haka hadisin yazo fayud auna shi yasa ya adafta fi'ilin da fa'un ya nuna maka cewa da cewa ga abinda yake so ba bata lokaci Allah ya ce a fara hisabi shine fayud auna nan da nan sai a kira mu ina ciki kana ciki kai da baka san maulidi duk kana ciki albarkan manzon Allah wannan bala'in na tsayuwar rana wannan bala'in na tsayuwar nan albarkan annabi zai zo karshe yace in an kira su fayud auna fayuhasabuna sai a ci gaba da yi musu hisabi faminhum man yadkhulul jannata birahmatihi a cikin al'ummata akwai wanda zai shiga aljanna da rahaman Allah to waye rahaman Allah ba dai shi bane ba daidai duka dai abbar duka dai gidan ne shi dai ne tunda mu arsalna kai Allah rahmatan lil alamin wa minhum man yadkhulul jannata bi shafa'ati a cikin su kuma akwai wanda zai shiga aljanna da ceto na sai na ceto shi manzon Allah ya ce fala azalu ashfa'u bazan gushe ba in aka fara hisabi ina ta ceto ina ta ceto ina ta ceto hatta uuda sikakan birjalin kad umira bihim ila nari har sai na kwace takaddan wasu mazaje tuni Allah ya ma wasu mala'iku izini ya ce ku taida su huta manzon Allah ya ce zan gamu da mala'iku in kwace takaddan yadda zahabi ma ya kawo shi a cikin siyaru alamin nubala yace manzon Allah zai hangi mala'ikun sun tafi za su kai mutane wuta manzon Allah sai ya tare sai ya ce waɗannan ina za ku da su sai su ce ya rasulullahi gashi ga sunayen su Allah ne yace mu kai su wuta condemn ne sai manzon Allah ya ce ku bani sunayen sai mala'ikun su tsaya su suna ganin ai Allah ya musu umarni ko
sun tsaya za su ja da mandalla sai su ji muryan hadara da Muhammadun kuke jayayya ya ce ku bashi ku bashi shi kuma da an bashi riba su za a wo sai aljanna Allah kaka sa muna cikin wadannan fa a ba mu ciki mallam kwandam ne fa mallam wuta za a kai su mandalla ya ce hatta inna hazinan nari malikan har mai tsaran wuta maliku la yaqulu idan ya ga ceto na yayi yawa ina ta kai mutane aljanna sai ya ce ya muhammad ma taratta li gadab rabbika fi ummatika min niqmatin akwai mutanen da ubangijinka yayi hushi da su a yau fa yana sanye musu kamun kajin kuku sai wuta amma ka hana Allah ya musu hakan mallan ka ga yamin in ba shi baranan wa zai yi ma Allah haka wane ne wane ne je ka kaliyar da ta faru tsakanin ubayyu bin ka'ab da wani bawan Allah wurin karatun alqur'ani ka sha labari ka san cewa mandalla cewa ya hatta annabi ibrahim ranan alqiyama in bai bashi boarding pass ba yace wallahi annabi ibrahim ba zai wanye da Allah lafiya ba sallallahu alaihi wasallam hadisin yana nan a buhari yana nan a muslim ubayyu bin ka'ab da ya ji wani bawan Allah yana karatun alqur'ani sabanin yadda annabi ya karanta masa sai je ci kuikuye shi yace kai ya zaka rika bata karatu shi ma mutumin yaron shi ma da ya tashi ma ci kuikuye shi sai gun annabi ya rasulullahi wannan yana karanta qur'ani sabanin yadda ka karanta mana manzo Allah yace ubayyu karanta ubayyu bin ka'ab ya karanta manzo Allah yace ai haka Allah ya saukar yace kai ma karanta shi ma ya karanta yace haka Allah ya saukar yace ubayyu bari in gaya maka yadda akai ai da yadda Allah ya saukar da alqur'ani ya saukar da alqur'ani a rika karanta alqur'ani akan kaifi daya ma'ana qira'a daya da yanzu muna nan warshiya ce gaba daya warshiya ita ce qira'ar da qur'ani ya saukar da ita farko ba hamsu ba warshiya wannan wadduhe wallahi idza sajan da muke yi ake renawa ake ganin local ne to da wannan qira'ar qur'ani ta sauka manzalla yace sai na mai da jibrilu nace jibrilu koma ka ce ma Allah karanta qur'ani akan harafi daya qira'a guda daya zai wahalar da al'umma ta saboda haka in aka ci gaba da karantawa akan qira'a guda daya duk wanda ya kuskure shikenan ba lada kenan koma jibrilu ya koma ya dawo ya ce Allah yayi izini a rika karanta qur'ani akan qira'a biyu manzalla yace ina jibrilu koma a dai ƙara dai sauƙewa ya mai da jibrilu da jibrilu ya dawo na uku shine yazo ce Allah ya ce in gaya maka yayi izini a rika karanta qur'ani akan qira'a bakwai kaji dalilin samuwan qira'o'i guda bakwai amma kuma Allah ya ce in gaya maka walaka bi kulli raddatin raddadtaha mas'alatun tas'alha ya ce in gaya maka mai da ni duk da kai kaga yazo so uku ko yazo annabi ya ce koma yazo yace koma yazo yace koma so uku to Allah ya ce in gaya maka mai da ni da kai har so uku ya ce in gaya maka ya baka garanti kai addu'a kwakwara ka roki duk abinda kake so zai maka dan Allah mallan in kai ne ka samu wannan yaya dan Allah mallan yaya yanzu shugaban kasar Ghana ya kira ka ya ce maka mallan ka lissafa abubuwa guda uku a Ghana da kake so ko menene kuma ka fada zan baka ai magana ta kare go to balle Allah tabaraka wa ta'ala haka yawa manzon Allah yace ka roki abinda kake so guda uku koma ko mai da jibril nan da kai to ka roki abinda kake so guda uku ka rokani zan ce amin addu'an farko manzon Allah ce waye Allahumma ghafir li ummati Allah ka gafarta ma al'ummata bai hutan bai diyansa ba fa ga diyansa ga matansa ga bai magana kansu ba Allah ka gafarta ma al'ummata Jibril yace daya Tabin kuma yace Allahumma ghafir li ummati Allah ka gafarta mu al'ummata kaga biyu ta tahi saura nawa saura daya Jibril yace amin saura daya manzo Allah yace to ta ukun bazan yi ta ba sai alkiyama sai na ga yadda al'ummata za ta kaya yace fadda hartu thalithata liyawmin yargabu biha ilayya al-khalqu hatta ibrahimu yace wallahi na koyi ta uku
sai ranan alkiyama ranar da duk halitta sai sun zai neman wani abu a wurina ka ji da kyau makiyin annabi hadisin yana nan a cikin sahihu muslimin fadda harto falifata ina ƙara nanatawa liyaumin yargabu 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 bilahbiha ilayya alhalqu da mutun da aljanna malaika malam ba mu san alkiyama ba manzon Allah ce ku daina garajen alkiyama ta yace wallahi duk abin da ka je mu Allah da shi ranan alkiyama sai ka zaci ba za ka tsira ba manzon Allah ce ba wani annabin da zai tunkari alkiyama ranan alkiyama wallahi sai ya zaci ba zai tsira ba saboda tashin hankalin alkiyama kaji abin da ya faɗa fadda harto salisata ibrahimu warruhu kulluhu tawasala bil adil amin faqribu wannan haka yake Allah ya saka da alkhairi liyaumin yargabu biha ilayya alhalqu hatta ibrahimu lokaci ya go to barin samu inda zan to barin ƙara ko dan min barin samu inda zan tsaya insha Allah an karibin akwai sauran shehu ne malam ni ma da ma akwai gajiya jikina to ya zama wajiban ne an gaito ka maulidi ka zo kai abin gannan ka gani yace fadda hartu salisa ta ukun na aje saboda ranan da halitta yargabu biha ilayya alhalqu halqu aji da kyau ranan da halitta gaba daya za su yi kwadayin wani abu a wurina manzon Allah yace hatta ibrahimu wane ne kai har annabi ibrahim manzon Allah yace sai yazo ya roke ni wani abu ranan alkiyama sai na bashi boarding pass ni da kai fa in an taba janabi ko menene an magana manzon Allah ku kenan kun kai shi inda bai kai ba an ce manzon Allah haske ne ku ce ƙarya ne in an ce ya san gaibu ku ce ƙarya ne in an ce menene ku ce ƙarya ne in an ce dan annabi ku ce ba za a ce ba duk wani abu na sukan janabin manzon Allah ku wannan ya muku daidai amma duk wani abu na daga martaban manzon Allah za su sarye da shi su ce ina kwanan nan suka gama magana kan iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam wai an samu wani hadisi a sahihu muslimin inna abi wa abaka wani malami kajifa wani malami wai har yana cewa wannan hadisin ai isnadin shi wanke ke tasbita tare da kura sahihin hadisi ne wai ga maka in an ce hadisi sahihi ne kat ne in an ce hadisi da'ifi ne kat ne ba haka bane ana iya samun hadisin da aka ce sahihi ne idan tahiyya tai tahiyya a gano wani abu a da'afa shi in an ce hadisi da'ifi ne yana iya zama sahihi amma ta dariqin isnadi na wurin muhaddisuna sune hanyoyin da suke bi suna tabbatar da ingancin hadisi zai ba su dama su ce wannan hadisin da'ifi ne saboda ba su samu tabbacin abubuwan da ake bukata na hadisi ya zama sahihi ba al-imamu suyudi ya faɗa ya ce in an ce hadisi sahihi ne ba kat bane in an ce hadisi da'ifi ne ba kat bane ka je alfiyarsa haddu sahihi musnadun biwaslihi binakali adalin dhabidin an mithlihi walam yakun shaddan wala mu'allala wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala zahirihi lal qat'i yace in an ce hadisi sahihi ne aka ala hukmin zahiri ne in an ce hadisi da'ifi ne ala hukmin zahiri ne ba kat bane amma wannan malamin saboda kin annabi wallahi alazimi wai ai wannan hadisin da inna abiyu abaka ai bai tattare da kura isnadin sa ingantacce ne da professor makari yayi maganan hadisin utubi wanda wani balaraben kauye ya fito daga kauye yazo masallaci yazo tare da manzon Allah ya bar duniya yazo yake hu akan kabarin manzon Allah yana iba kasan yana watsawa akan sa yana na mutu na lalace ya rasulullahi Allah tabaraka wataala ya bamu labari idan muka cuci kanmu muka zalunci kanunmu mu zo wurinka mu nemi gafaran Allah kai ma ka sa baki shine wastagfara lahumur rasulu duk abinda zakai ma Allah in annabi bai sa baki ba Allah ba zai yi ba saboda walau annahum yace annahum kowa ya shiga ciki da mutun da aljanna malaika iz zalamu anfusahum ja'uka fastagfarullaha suka nemi gafaran Allah wastagfara lahumur rasulu manzon Allah ya sa baki kaji ya sa baki kaga wannan ayar ita tai shaidan wani hadisi qudsi
da ake cewa maudu'i ne su suke cewa wai hadisin maudu'i ne da manzalla yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa bi izzati wa jalali na rantse da buwayata da daukakata law atawni min kulli dariqin wastaftahu min kulli babin lam yadkhulu hatta lam law atawni min kulli dariqin wastaftahu min kulli babin ma futiha lahum hatta yadkhulu halfak Allah yace na rantse da buwayata da girmana da halitta za su zo man ta kowace hanya su nemi kwankwasa kowace kofa ma'ana ka kama sallah kace kai da sallah zaka je wurin Allah wani yace da azumi zai je wani yace da zakka wani yace da sadaka wani yace da aikin haji wani yace da tasbihi Allah yace ƙarya kuke yi in ba na ganku bayan Muhammadu ba za a bude ba ma futiha lahum hatta yadkhulu halfak sai na gansu a bayanka wannan ayar ta zama shahidi fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lame lawajidullaha tawwabar rahiman ka nemi kai istighfari manzalla yasa baki shikenan hanya ta bude ka Allah zai ce shigo to wannan hadisin ne professor makari ya magana na utubi wannan balaraben kauyen da ya gaba wannan magana ce ya rasulullahi kai ne Allah ya ga mana mun cuci kanmu in mun zo wurin ka muka nemi gafara ka sa baki kai ma ka nema mana gafara a wurin Allah Allah zai yahe mana to gashi na zo ban same ka ba nazo ban same ka ba ya rasulullahi ni dai ka shaida nazo ina mai neman tuba a wurin Allah kuma mai kamun kafa a wurin ka shikenan yazo ya kamara kuma sai ya tafi to utubin yana cikin masallaci yana bacci sai yayi ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce mai alhiqil a arabiya maza ta shi ka bi balaraben kauyen nan wa bashirhu bi anna Allah qad ghafara lahu maza ka je kai mai bushara Allah ya gafarta mai Utubi ya hito ya ce ya duba gabas da yamma balaraben nan ya bace bai ganshi ba da Allah wannan hadisin baya nan a cikin littattafai da dama shine professor makari ya ce hadisin ya inganta ta hanyoyi da yawa wancan mutumin da ya yi maganan cewa hadisin da ya nuna wai baban annabi yana wuta wai hadisin lahiya laune bai tattare da kura sahihin hadisi ne shi ya fito yana cewa wai wannan hadisin da aka je aka yi kamun kafa da kabarin annabi wai ƙarya ne wai hadisin bai inganta ba dan Allah wannan ba kiyayya bace gurin kaskanci dan ya madalla duk wani abu na zubar da martaban manzo madalla su haka suke mallan nan suke duk wani abu na zubar da martaban manzo Allah su suna nan za su ce sai a kare wurin amma na daga martaban annabi a wannan kan الحمد لله سيدي الحمد لله اي الحمد لله ما بابا كذكر الحمد لله غا سوران شيخ مي زن سي الله سبحانه وتعالى لو سي ايكو اتي غبا ها اتي غبا لا غبا لإنجاب رسول الله محمد لإنجاب أنا إنه غير غائبي ومسكنه من العشاء وترائبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويا ليتنا قول الكتاب في النوائب أففنا بزاك القبر من كل جانب من ارواب من انا من الزمن الله ساكا ذاكرو الله ساكا الخير Allah kashe mu da soyayyen manzon Allah wannan shine manzon Allah jama'a ya zama wajibi fa sai mun nemi guzurin soyayyen manzon Allah fa ya zama wajibi wannan duk abubuwan da muke faɗa suna nan a hadisai barkatai ba maulan ka bane ba da ka bane suna nan barkatai manzon Allah shi din dai ne sayyiduna Anas ibn Malik da yazo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullahi ka duba dai sahabi ka duba dai martaban sahabi ka duba martaban sahabi kai sai kai makan ka kiyamul laili kai kuma fa ka duba dai Anas ibn Malik shekara nawa yayi ne manzon Allah hidima an ce shekara 10 ko ka duba Anas ibn Malik su ne fa na kudda kud shiga gidan annabi su ne bacci kawai ke raba su da annabi ka duba Anas ibn Malik irin addu'ar da ya masa
Allahumma a'ti Anasa malan wa barikhu fi ma ataitahu. Allah ka ba Anasu kudi kuma abinda ka bashi Allah ka sanya mu abin albarka. Sayyidina Anas yana da ayya da kudi, albarkan annabi ya mai addu'a. Ka duba Sayyidina Anas, ka duba Sayyidina Anas, ka ji abinda mandalla ya fada dangane da martaban sahabi. Sahabi wanda duk ya san Makka ya je Madina ya je dutsen Uhud. Kaga dai yadda dutsen Uhud ke da tsawo ko? Kaga dai girman dutsen Uhud ko? To a ce dutsen Uhud gaba ɗaya diamond ne. Sai ka dauka kai sadaka da shi gaba ɗaya fi sabilillahi. Kuma a dace Allah ya karbi kyautar. Dan Allah dan annabi karaman lada gare ka a wurin Allah. Girman dutsen Uhud fa ya zama na diamond ne ka dauka ka bayar fi sabilillahi. Ka san wannan ba karaman lada bace ba ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ba sahabi ba kaman mu nan mu dauki girman dutsen Uhud ya zama na diamond ne mu yi sadaka da shi. Sahabi idan ya samu mudin gero ko dawa rabin mudu yayi sadaka da shi, wannan sadakan sahabin na rabin mudin yafi kalada kai da kai sadaka da diamond girman dutsen Uhud saboda girman suhuba. Law anfaqa ahdukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahdihim wala nasifa. Da ɗayan ku zai yi sadaka da kwatankwacin girman dutsen Uhud na diamond ko gold ba zai kai ladan rabin mudun sahabi ba. Mudu ɗaya ko rabin mudu. Ka duba girman suhuba ta manzon Allah. Sa'id ibn Zaidin me ya faɗa? Me ya faɗa da yazo tadda ana zagin Sayyidina Ali? Yace mutumin da ya abuci manzon Allah mashahid gaba daya duk ya kokar da manzon Allah ya je ya je su an yi aikin hajji da shi aka yi azumi da shi sallah ta sauka duk abin da aka sani a musulunci Sayyidina Ali ya sani. Yace wannan ne kuke zagi? Yace wallahi barin ga muku lamashhadun ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam afdalu min ibadati ahadukum walau umira ma umira. Kai shekara dubu, kai shekara dubu goma kana sallah kullun raka'a dubu, kana saukan qur'ani sau dubu, kai aikin hajji dubu, ka bada kai azumi sau dubu, shekara dubu kana azumi. Sai Ibn Zaidin yace wallahi la dakka ba za ta kai sahabin da ya halarci mashhadi daya tare da manzon Allah ba. Mashhadi daya kamar misali Hajjatul Wada'i, wannan tsayuwar da aka yi Hajjatul Wada'i, akwai wani mutum da yace shi ya hangi manzon Allah da yana sifanta manzon Allah, ana sifanta manzon Allah haske ne, yace shi dai ya hange shi sau daya bai ma je kusa da shi ba fa, ya hange shi amma yana cikin taron. To kaga wannan mutumin to yana daya daga cikin wannan. Kai a raya ka shekara triliyoyi ibadar da zaka yi ba zaka kai martaban wancan sahabin da ya hangi manzon Allah a nesa ba, saboda mai ganin kawai wannan martaba kai martaba ka ba za ta kai shi ba. To ina ga Anas ibn Malik? Ina ga Anas ibn Malik? Anas ibn Malik ka duba matsayinsa, amma da ya ji labarin alkiyama mu muna wasa da annabi zuwa ya ce manzon Allah ya ce ya rasulullahi ina so ka cece ni. Mun ji magana, ina so ka cece ni, ina so ka cece ni ranar alkiyama. Anas ibn Malik manzon Allah ya ce ana fa'ilun, ya ce zan yi. Manzon Allah ya ce zan yi. Da manzon Allah ya ce mai zai yi, ai ya san yadda alkiyama take. Sai ya ce to ya rasulullahi ranar alkiyama ina zan ganka? Jama'a Anas ibn Malik kenan ba, kuma kabarin shi na nan baqiya. Kaga in ma maganan an tashi alkiyama ne su suna kusa da annabi, ai kaga ana tashi, me bambancin kabarin annabi masallaci da baqiya? Ba gashi gashi ba ko ba haka suke ba? Kaga yana nan baqiya fa. Amma yace manzon Allah to in an tashi ranar alkiyama ina zan ganka? Ka gaya mani. Manzon Allah yace udulubni awwala ma tadulubni indal mizani. Yace Anas in ka tashi nema na farkon inda zaka neme ni, ka neme ni inda ake auna aukin bayi zaka same ni a wurin. Sai yace fa illam alqaka, in naje wurin kuma ban ganka ba fa. Sai yace udulubni inda haudi, to ka neme ni wurin tauki na alkausara. Sai yace fa illam alqaka, in ko ban ganka a wurin ba fa. Yace udulubni inda sirati,
to ka zo wurin siraki ka neme ni fa inni la akhada hazihi salasa manzon Allah yace wadannan wuraren uku ranan alkiyama bazan kuskure su ba in ban wurin mizani ina wurin tauki na in ban wurin tauki ina wurin siraki ka ji fa wurin siraki sannan Anas ibn Malik hankalin shi ya kwanta wurin siraki me zai a wurin siraki ka je hadisin Abu Nu'aymin abin da yake zuwa yayi a wurin siraki tsayawa yake yi to nan ne soyayya ke amfani ba aiki ba nan ne soyayya ke amfani hadisin Abu Nu'aymin da ya kawo a cikin Hilyatul Lawliyai da ya koro hadisin abin da zai faru a ranar alkiyama har yazo inda yake cewa fa iza asafa siratu bi ummati manzon Allah yake cewa ina wurin mizani ana auna aikin bayi aikin al'ummata sai in ji al'ummata waɗanda suka fara ƙetaren siradi siradi ya fara haka haka da su sun fara kuwa suna ya muhammada kullun nikan in nazo karatun nan ya kawo ni nan nikan tambaya ina masu cewa ba a kiran kowa sai Allah ya yarana alkiyama aka manta da Allah za a kira annabi koran nan an sallalle ba mai hili sai shi kuma shi ya fada da bakin sa fa iza asafa siradi bi ummati nadau idan idan siradi ya fara tambal tambal da al'ummata sai su fara kira ya muhammada ya rasulullahi ka zo ka cece mu dan me ba kira Allah ba wa kun nabiyyuka la nafsi wa ummati يقول رسول الله أكرم به عينا الله يسكر على خيري من ذا الله شيء إذا سرادين يفار تنبل تنبل لسو سيسو قاد آمان كرا يا رسول الله من ذا الله شيء سيئنجا الأمة تتفار قوة كاسا أبن لذي من ذا الله شيء فأبادر سيئنشيقو أبو جي من شدة إشفاكي عليهم saboda yadda nake bala'in jin tausayin al'ummata yace ina gudun wa jibrilu ahizun bi hujzati ina gudun jibrilu na biye da ni yana rike da kugu na dan kan fadi fa unadi ina gudun ina kwada mu Allah kira rafi'an sauti ina mai daga murya ta sama ina rabbi ummati rabbi ummati rabbi ummati la as'aluka al-yawma nafsi Allah ɗayan mutane Allah ba ta kaina nake ba a yau wala fadima tabnati ba ta fadima nake diyata ba wa zai zo ya tsaya wannan matsayin ranar alkiyama in ban da shi in ai magana ku ce wai ai soyayyan annabi wai ka bi abin da annabi ƙarya ne wannan akwai biyayyan kuma akwai tsantsan soyayya duk hadisai sun nuna akwai biyayyan akwai tsantsan soyayyan ga sahabbai je ka duba hadisai ka ji irin yadda sahabbai suke bala'in mutuwa a cikin soyayyan manzon Allah saboda yadda sahabbai ke bala'in son annabi da ya zanna a zuciyarsu ka duba Bilal al-Habashi Bilal ka san dai shine mai kiran sallah ko shine mai kiran sallah tun Makka ake tare da shi fa har Madina shekarun nan 23 da Bilal aka yi su amma ranar da zai bar duniya matar shi tana gefen shi da yaran shi sun kewaye shi suna ta kuka suna wa huzna ya bakin cikin mu da asara yau za mu rabu da mijin mu shi kuma Bilal yana wa daraba ya farin cikin Bilal gadan alqal ahibba Muhammadan wa sahaba ku kuna bakin cikin za ku rabu da ni ko ni kuma ina farin cikin gobe zan je in ga mu da masoya kaji gadan alqal ahibba masoya zan ga mu da su gobe Muhammadan wa hizba Muhammadu da sahabbansa shi murna yake yana dariya Bilal al-Habashi wannan ma mutaba'a ce da a ce wannan sallah ce wannan ina Zaid ibn Harisa a Zaid ibn Thabit saboda tsabar soyayyar manzon Allah ya mutu fa gawa ne an dauke shi a makara za a kai shi baki'a abin ne yana Muhammadur Rasulullah kwarai da gaske in mu ne nan ya zamu yi ajiya za mu ce ya falfado sahabbai sun san makaminsa na soyayyar manzon Allah suka ce ko rabu da shi kuma gawa ce gashi yana magana yana kiran annabi gawa yana kiran sunan manzon Allah saboda soyayya ta ci zuciyar ina Abu Ma'zura bai iya bacci kullun sai ya zo ya kurawa annabi ido har wata rana manzon Allah ce haba malaka Abu Ma'zura
me yasa ya kake zuwa ka kura man ido yace ya rasulullahi in ban cika idanuna da zuciyata da kallon ka ba in naje na kwanta ma ba zan iya baccin ba ai shi kuma wannan sallah ce ko azumi ko karatun qur'ani ko me ba soyayya bace sahabbai mangalla da ya kalli sayyidina abubakar me yace yace kun ga abubakar dinnan ya zama kaman dan filin ga yana tahiya kaman iska ya hure shi ba komai ke damun sa ba soyayya ta ce ما فضلكم أبو بكر بشيء إلا بشيء وقر في قلبه سويا كي دامنسا سويا كي دامنسا حسان بن ثابت يا تبتر وترانا ده من الله يقول حسان سنة تار سيدنا أبو بكر يتي حسان هل قلت في أبي بكر شيئا ني كنا تيبونا كاتب يبن أبو بكر يتي يا رسول الله ناتب يبنسا من الله يتي قل وأنا أسمع ني بنجبا كي بيش إناجي يا فارا وثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل وكان حب رسول الله قد علم من البرية لم يعدل به أحد كاجي حب بيچه مبين النبي با وكان حب رسول الله كبري كيما متاني الله ده منزو سي مكا شيدن سويهيه منزن الله با سي مكا شيدن سركن صلى با saboda sallah har goshin kai alama wannan dishirme ne ba ruwan Allah da wannan duk aikin banza ne wannan ba ruwan Allah da wannan kana ko sallau wannan babu shakka akar makallahu ko sallau sunanka babu soyayyan manzon Allah a zuciyarka aikin banza kai kaji hasanu abin da ya ga manzon Allah ko wa kana hibba rasulillahi hibba ai sai abubakar masoyin manzon Allah ne kada alimumin albariyati lam ya'dil bihi ahadan duk halitta ta sani sai abubakar manzon Allah bai da wani masoyi irin abubakar manzon Allah yayi dariya har nawajis nasa suka bayyana manzon Allah yace huwa kama qulta hasan wallahi yadda ka fada din nan haka abubakar yake shedan soyayya kenan malam ka duba sauran sahabban mazan su da matan su irin yadda suke bala'i bala'in soyayyan manzon Allah manzon Allah ya bar duniya da wasu ƴan kwanaki wata mata sai ta zo ta shigo wurin nana Aisha tana shigowa cikin wurin nana Aisha ka san lokacin da manzon Allah ya wafati a ɗakin nana Aisha aka binne shi ko nan inda yake kwance nan ɗakin nana Aisha ne to sai aka raba ɗakin biyu sai aka sa labule rabi nana Aisha tana kwance rabi nan kuma inda rasulullahi yake sai wata mata ta shigo da ta shigo sai ta ce ma nana Aisha dan Allah nazo wurinki ina neman izini kiyaye man labulan nan in ga kabarin annabi nana Aisha ta dige mata labulan da ta dige mata labilan da ta kura makabarin ido tana kallon kabarin sai ta fara kuka kuka tai tai har ta shide ta fadi matatta take bata bar wurin bata mutu malam saboda shauƙin manzon Allah ta mutu wannan kuma sallah ce azumi ne ko zakka ko karatun qur'ani saboda haka wallahi alazimi jama'a mai tattalin soyayyan manzon Allah saboda alkiyama shi manzon Allah yana bala'in san mu ba abinda manzon Allah yake so irin al'ummar sa yaga duk mun ketare shi indan shine wallahi alazim malam dukkan mu Allah ya kwashe mu kai mu aljanna shi abinda yake so kenan ka duba dai dadin bacci yanzu karfe nawa yanzu baccin maulidin nan duk ba muna kwance ko wasu masu himma sun tashi ana dan masu salati masu menene wasu kuma lokacin tashin ma bai kai ba tukuna wani kuma yana nan tuni ma tun sha biyu tashi wani yana nan ma nada daren yake gaba daya wata rana nana Aisha tace manzon Allah yana wuri na mana kwananta ne sai ta falka sai bata ganshi ba ta leko masallaci bata ganshi ba sai tace manzon Allah ya fita kenan sai ta fito sai ta ga alamun sawun sa sai ta bi sawun tai ta bi tai ta bi sai ta je ta same shi baqi'a kun san baqi'a makabarta fa tsakar dare malam ya je baqi'a nana Aisha ta ce sai ne kusa da shi bai ganni ba ina bayan sa sai na je na same shi tsaye tsaye tsayuwar sallah amma sai yana rabbi ummati ya daga rabbi ummati rabbi ummati rabbi ummati rabbi ummati in yayi ruku'u ya dago in ya je sujjada rabbi ummati rabbi ummati rabbi ummati a wannan daren fa nana Aisha ta ce sai abin ya ban mamaki sai nace ya rasulullahi wa aina alqur'anu ina kuma alqur'ani yau fa kana nasitahu li ajli hadhihi al'umma ka manta da alqur'ani saboda wannan al'umman naka
malam in mutai ce Allahu Akbar sallallahu alaihi wasallam me zai karanta Fatiha ko bayan Fatiha sai me sai sura to yau sallah ga wata sallah ba Fatiha ba sura rabbi ummati ita ce karatun sallah she sanya tace ai wa ainal qur'anu hikimar kenan ai tace yau ina qur'ani ka manta da alqur'ani ni dai na san ai tsayuwar sallah qur'ani ake karantawa ina qur'ani ka manta da alqur'ani saboda wannan al'umma manzalla da yaji sai ce ya aisha to ata'ajabina o kina mamakin abin da nake ko to la aqulu ma dumtu fil hayati rabbi ummati to aisha bari in ga miki muddin ina raye bazan bar ga ma Allah cewa al'umma ta ba fa iza dahaltul qabr aqulu ummati hadisin nan yana nan abu hari yana nan a muslim in na shiga kabari ma ban barin gaya ma Allah Allah al'umma ta dai kakkamanta da al'umma ta ranan alkiyama Allah kai mata wani abu fa iza nufiha fi suri aqulu rabbi ummati in an yi busan kaho ma zan gaya ma Allah Allah al'umma ta dan Allah jama'a tukuncin me muka bashi an ce ko ciladan kuturu ya meme ya me aski tukuncin me muka bashi ai man atakum bil ma'ruf fa kafi'uhu wanda duk ya baku yazo muku da wani abin alheri manzalla cewa ku bashi tukuici to akwai abin alherin da yake wannan fafutukan da annabi ke mana ya ga ranan alkiyama mun wanye da Allah lafiya to tukuicin me muka bashi tukuicin ne na cewa iya ake kai iyayen sa wuta gashi nan ana ta fada wai hadisi a muslim inna abi wa abaka hadisin yana cikin afradu muslim fa in ba muslim ba ba wanda ya roce wannan hadisin duk malaman hadisi ba wanda ya roce wannan hadisin kuma a cikin iyayen manzon Allah zan ce akwai kafiri ko ba akwai abu lahabin ba tabbata da abi lahabin to da abu lahabin yake inna abi abba lahabin wa abaka fin nari shikenan wannan fasara kenan al-imam suyudi yayi magana akan hadisin nan ka duba al-hawi lil fatawi ko kuma a'a inna abi wa abba yana daukan ihtimali yana daukan fasara saboda kalman al-abu tana daukan babanka wanda ya haife ka ko wan babanka ko kanin babanka tana daukan ma'anan kakama je qur'ani ya baka labari am kuntum shuhadaa iz hadara yaqub al-mautu iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilahi aba'ika me ibrahima wa me wa ishaqa wa me gashi qur'ani ya kirawo kaka uba ya kirawo wan uba uba to yaya kai ba za kai ma annabi adalci ba wancan inna abi kasancewa abu lahabin annabi ke nufi sai ka yaba ma babansa duk girman annabin nan dazu muka kawo hadisin da manzon Allah zai kwace takaddu waɗanda Allah tabaraka taala ya ba mala'iku na ɗan kwandem ko manzon Allah ya kwace kwandem ma kenan har maliku ya ce mai ya rasulullahi ka hana Allah ya kace kace da wasu daga cikin al'umman ka sun sabe shi ba abinda ba su yi ba ka hana to waɗannan waɗanda manzon Allah ya hana ɗan kwandem nan kana ganin su wane ne maƙiyan annabi ne a ina wallahi masoyan annabi ne waɗanda soyayyar annabi ke cikin zukatansu amma ba su yi aikin musuluncin ba aikin su bai isa ya kwace su a wurin Allah ba sallah ce to shikenan tunda sharadi ne in sallah ka bata cika ba azumi bai cika ba zakka bata cika ba hajji bai cika ba sharadi ne a wurin naka tafi wuta kawai to masoyan annabi ne saboda mahatalada hubbi bi qalbi abdin mu'minin illa haramahu Allahu 'alan nari babu yadda za a yi soyayya ta ta cuɗanya da zuciyan bawa mummuni sai Allah ya haramta wannan jikin mauta misqala zarratin na soyayyar manzon Allah in akwai ta a cikin zuciyarka wallahi malam baka ba wutar jahannama duk wanda ka ga shiga wutar jahannama har ya dawoma ciki to babu soyayyar manzon Allah a cikin zuciyarsa misqala zarratin babu حرام عليه النار قلب أهابه رسول كريم ما عصى قط ربه يريد لأهوال القيامة حبه النبي محمد صلى الله عليه وسلم يريد لأهوال القيامة حبه
ربه وحسبي فلي منه ملاد ومل شويته فغب رسول الله غم وراءته فغب رسول الله غم وراءته وحسن أراغ للمحب مصيرا فغب رسول الله غم وراءته haka yake yace soyayya shehu yace soyayya manzon Allah gunmun warahatun riba ce babba kuma hutu ne gunmun warahatun wa hisnun arahu lilme lil muhibbi masiran kuma katanga ce ko wani birni ne da nake ganin shine makoman masoyi kaji soyayya manzon Allah kaji abin da shehu ya faɗa soyayyar manzon Allah ita ce makoman masoyi kana san manzon Allah babu yadda za a yi babu yadda za a yi mallam amma baka san manzon Allah a alkiyama akwai matsala akwai matsala eh akwai matsala manzon mallam shi san ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dole ne mu soshi in ka soshi ka rabauta in ka kishi ka tabe hibta wa hasirta ka tabe kai hasara ya zama dole mu dai alhamdulillah mun gode ma Allah da Allah ya sanya mu cikin almajiran Shehu Tijani almajiran Shehu Ibrahim mun gode ma Allah magana ta karshe na Aisha Allah ya yarda da ita Hawwa yau tace wata rana ta tashi tana neman annabi fa ta ganshi ba Hawwa yau sai ta bi sawun sa ya taje ta same shi a wata mashaya mashaya yana sallah a wannan mashayar sai ta ga hasake guda uku a kansa kullin hasake guda uku a kansa ta koma gefe da manzon Allah ya gama sallan sai yake ce mata Aisha kin ga wasu hasake guda uku a kaina ko sai ta ce wallahi na gani ya rasulullahi sai ya ce to ina sallan nan ashe fitar da yayi sallar da yake yi mu yake nema mafita a wurin Allah bai gama sallar ba sai da Allah ya aiko Jibrilu ya karbi abin da yake nema ma al'ummarsa shine dalilin wannan hasaken yace to ina cikin sallar atani atin wani mala'ika daga wurin Allah ya zo mani yace Allah ya ce in gaya maka ya baka mutum 70,000 a cikin al'umma kaza su shiga aljanna la hisaba alaihim mala'ika ba ba hisabi ba azaba 70,000 manzon Allah ya ce fastazattu rabbi sai na nemi ubangiji ya kara 70,000 din nan sun yi kadan 70,000 ce sai na nemi ubangiji ya kara shine wannan hasken na biyu da kika gani fazadani sai Allah ya yi man kari ma kulli wahidin minas 70,000 70,000 kowane mutum daya cikin wannan 70,000 din to zai ja mutum 70,000 kai calculating nawa ne billion nawa kenan billion nawa kenan 49 billion kenan 49 billion kenan duniya ta kai 49 billion duka duniya yanzu ai ba kai ma 5 billion ba ai kwanaki na duba population na duniya ba kai ba ba kai 5 billion ba fazadani ma kulli wahidin minas 70,000 70,000 tare da kowane mutum daya cikin 70,000 din nan ya ja mutum 70,000 ai wannan sun yi ko manzon Allah ya ce fastazattu rabbi sai na nemi ubangiji ya kara man Hawwa yau fazadani ma kulli wahidin minas 70,000 70,000 almudafata sai Allah ya kara ban kowane mutum daya cikin 70,000 din nan zai ja mutum 70,000 sau 70,000 manzon Allah ce sai ne kuwa nace Allah to ai al'ummata ba ta kai wannan adadin ba a kaiwa malam malam wace calculator za ta yi calculating din wannan babu kana sanya za ta sanya maka error jama'a Allah kashe mu da soyayyar manzon Allah Allah kashe mu da soyayyar manzon Allah Allah kashe mu da soyayyar manzon Allah mu dai Allah ko ka kwace komai Allah ka bar mu da soyayyar manzon Allah kana san manzon Allah ko ridda kai
komai na aikin ka zai baci amma soyayya kare manzon Allah ba ta baci ka duba Abu Lahab kaga kafiri ne da aka haifi manzon Allah ai yayi murna ko ina yake yana wuta hadisin yana Buhari mu'allaq ne yana cikin mu'allaqat na al-Imam al-Buhari kanin sa dan uwansa Sayyiduna Abbas yayi mafarki da shi ya ganshi yace dan uwana ya ka samu kanka yace wallahi ba kanta haka Abu Lahab ya ga mai yace wallahi ba kanta ana fitar da ni daga cikin wuta ina tsotsan madara daga wannan dan yatsannawa duk ranar litinin saboda murnar da nayi da aka gaya min matar kanena ta haihu mana an haifi mandalla kenan har na yanta kuyanga ta suwaye ba duk ranar litinin Abu Lahab ba ai mai azaba saboda murnan yan mintoci mu kuma da muka yi murnan shekaru nawa mu a ciki ma aka haife mu yanzu nan dinnan wurin ba wanda zai iya fadin ko so nawa ya halarci wurin maulidi ba mai iya fadi to jama'a Allah kashe mu haka mu Allah in zaka kwace komai amma soyayyar manzon Allah Allah ka kwace albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam albarkacin maulana shehu tijani albarkacin maulana shehu ibrahim albarkacin allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasr al-haq wal haq wal hadi ila siratik al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah at-takbir jama'a takbir jama'a takbir wannan baiwa mun samu ne daga haske